Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV mai albarka. A yau ma mun sake dawowa da wani sirri ne na kasuwa da yardan Ubangiji. Wannan sirrin idan kai kana kasuwanci baka samun riba, jama'a sun yi maka ƙaranci, ka fita kasuwa yanda ka san baka yin kasuwanci ka dawo hannun Rabbana, ba riba, babu jama'a, to insha Allahu malam ka je ka jarraba wannan sirrin. Ka je ka jarraba wannan sirrin insha Allahu sai ka fito ka mana godiya ko kuma ka yi wa Allah godiya da yardan Allah. In dai kana yin kasuwanci, to ya kamata an ga cewa Hausawa in kana da kyau ka ƙara da wanka. To malam ka je ka aiwatar da wannan sirrin. 'Yan kasuwa wannan sirrin naku ne insha Allahu. To yanda ake yin shi ne, ana samun yadiya, kunnuwan yadiya guda 41. Guda 41 ake samu. Duk guda ɗaya sai a rubuta mata Allahu Muhammadu a jiki. A shanya shi ya bushe, bayan ya bushe a daka shi ya zamanto gari. Bayan ya zamanto gari sai a sake rubuta wallahu ghalibun ala amrihi shi ma 41 insha Allahu. To duk lokacin da za ka fito kasuwa malam, wannan rubutun da ka yi ƙafa 41 wannan, sai ka barbaɗo wannan garin ka sha. Insha Allahu malam za ka fito kai mana godiya da yardan Ubangiji. In ka so ka yi shi sati ɗaya, in kuma za ka ga kasuwancin ya fara tafiya kana iya bari, amma lokaci ɗaya kana iya yin shi a rana ɗaya ka bari, kana iya yin shi kwana 2, 3. In ka so abun ya bunƙasa yanda baka tsammani za ka iya kaiwa sati. Wato kullum za ka iya rubuta 41 sai ka barbaɗo wancan garin kana sha, ka barbaɗa wancan garin kana sha har ya kai ga sati ɗaya. To malam insha Allahu kai da kanka za ka ji ka sha bamban da na farko.